okada za ka yi, to wallahi gara ma ka zo kai sata domin barawo ya fi ka gata. Kawai da ake ciki yanzu haka police ya maida dan okada, kuma ba komai ne ya faru ba, kawai sun samu daurin gindi ne daga gurin gwamna. Saboda me? Saboda shine ya ba su daurin gindin akan cewa duk wani dan okada da suka gani a inda yake ba ma ya nuna su kama shi bane, in so samu shine su bige shi, in sun bige shi ya mutu ko bai mutu ba babu ruwansa, kawai su dauki mashin din. Sai kuma kuna tare da na kwawo saki, ka kuma ta ku sharing ku reposting ku like ne, kuma ina tare da abokina wanda yake okada Lagos, to wannan son mu ji wani kalubale suke fuskanta. Assalamu alaikum, dan waya sunan ka? Alaikum assalam, sunan na Usaini Aliyu. Daga wani ja? Ina daga Katsina ne. To abokina na ganka kai ma kana Lagos kana okada, to wannan interview ne na social experience suke son faɗakar da mutanen da suke arewa, musamman wayanda suke so su zo Lagos su yi okada. Ga wani irin kalubale kuke fuskanta wannan aikin okada nan? In ga maka kalubalen da muke fuskanta in yana yin yawa ma ya fi yawa gaskiya, saboda halin da ake ciki a yanzu tsakani da Allah. Ni dai yanzu a yanda nake ji na yanzu, da a ce zan samu wani sana'a wanda ko da 15,000 ne ko 10,000 wanda zan juya da shi, a gaskiya halin da nake ciki ina tunanin kawai zan iya karba in je in canja wani business din, ba don komai ba kawai saboda yanzu police dan okada ya mai police ya mai da dan okada tamkar kaza ne da mishi. Me kaza da mishi? Kaga yanzu ina da kaza, duk lokacin da nayi ride ina bukatan ta zan je in ci, kaga zan kamo ta ne kawai in yanka shi. To gaskiyar lamari a halin da ake ciki yanzu haka police ya maida dan okada, kuma ba komai ne ya faru ba, kawai sun samu daurin gindi ne daga gurin gwamna. Saboda me? Saboda shine ya ba su daurin gindin akan cewa duk wani dan okada da suka gani a inda yake ba ma ya nuna su kama shi bane, in so samu shine su bige shi, in sun bige shi ya mutu ko bai mutu ba babu ruwansa, kawai su dauki mashin su kara gaba. In ka duba yawancin yan okada mutanen mu ne na arewa, so kana kallo irin halin da mutanen mu a ciki suke a arewa, shi yasa ka gani yawanci aka zo wannan gurin ake okada. To me za ka ba ma mutanen da suke sha'awa su ma su zo nan su yi wakin okada? Kai gaskiya lamari su yi hakuri, gaskiya in dai so samu ne tsakani da Allah su yi hakuri, kawai su da, saboda an ce garinka ne, kuma Hausa suka ce kowa ya bar gida ya bar shi, to gaskiya gara ka tsaya gidan nan kar gida ya barka. Gaskiya ni in dai na shawarar ne kawai su yi hakuri, kawai su zauna a gida, shine kawai shawarar da zan iya ba su. Amma gaskiya zuwa Lagos a wannan halin da ake ciki in dai okada za ka yi, to wallahi gara ma ka zo kai sata domin barawo ya fi ka gata. Ba wani abu abokina, na gode sosai, kun ji magana daga bakin dan kar ku manta ku share wannan bidiyon ku reposting ku like. Na gode, ni ne na ku Hausa.